domin ga yadda hoton gidan yake. Ga gidan Uqbatu bin Abi Mu'ayd yana ta dama, ga gidan Abu Lahabi yana ta hagu, gidan Prophet yana tsakiya. Dukkan shaidanu da suka sa gidan manzon Allah tsakiya. Uqbatu bin Abi Mu'ayd sunan shi. Kuma wannan Uqbatu bin Abi Mu'ayd ya auri mahaifiyar Sayyidina Usman bayan baban Sayyidina Usman ya rasu. Hatta haifa mishi yaro, akan wannan yaro da ta haifa mishi da ya girma da aka bama Sayyidina Uthman khalifa ya bashi gwamna. A wannan ma shine suka ce wai Sayyidina Usman ya bama yan uwan shi mukami, ya bashi appointment na gwamna akan wannan. To ba wannan nake so da baku labari ba, ina gaya muku ne shaidanun da suka kewaye gidan manzon Allah. Kuma Uqbatu bin Abi Mu'ayd nan da shi ne aka tafi dai Madina, aka je da An-Nadr bin Haris. An-Nadr bin Haris akwai ayoyi sun kai 20 a cikin Alkur'ani wanda aka saukar akan shi. Shi ne suka je suka tambayi labarin Suratul Kafi. Dalilin su ne abin da suka ɗaukono da Qurayshawa team, dalilin da ya faru ne aka saukar da Suratul Kafi. To sai baban ya ce masa,